nasihata ga duk musulmin da yaji wannan sako idan zai yi kowanne musulmi a cikin mu ya dauki nauyin maraya mafi kankanta guda daya kafara ko da guda daya in akwai yuwanka ajiye shi a gidanka yadda kake rayuwa da ƴaƴanka bismillah ka san yadda zaka zauna da shi da kyautatawa idan wannan ya gagara a yanzu koda baka da aure duba ainihin foundations da suke kokarin kula da marayu ya zama kudin da ake bukata dauki nauyin maraya dukkanin nauyinsa kana bayarwa